gaske ne naku. Dani da ke ai dole a ganmu a kyale mu, tunda soyayya muka kulla wasa ya raba mu. Dani da kai ai dole a ganmu a kyale mu, tunda soyayya muka kulla wasa ya raba mu. Tamkar hanji ne har kamanni duk ɗaya ne, mun zama tamkar yan biyu. yan mata ni da gaske nake sanki, ki min izini in zo neman aurenki. Ji nake a jikina kamar za a raba mu shalele. Kabar batun nan ba na so, zancen rabuwa wannan ba na so. Ka tausaya mu, ka agaza min